Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan za mu yi maganganu akan kalaman Dauda Kahuta Rarara, musamman ma kan batutuwa da suke ta yawo akan rigima ta je ka dawo, musamman ma kuma akan waiwaye da su kansu mawakan Kannywood suka yi kungiya har tattaki suka yi wajen zuwa babban ofishin tsohon shugaban kasa na Daura, inda suka je suka sami tsohon shugaban kasar Najeriya Muhammadu Buhari, suka yi mishi kalamai masu daɗi kuma masu tausasa zuciya kan cewa su fa wannan cin mutunci da cin zarafi da Dauda Kahuta Rarara ya mishi, ya sani cewa ba sa tare da shi kuma ba sa ganin mutuncinsa, haka zalika sun raba gari sun raba hanya. Domin Dauda Kahuta Rarara yana yawan janyo musu cece-kuce da kalamai marasa daɗi akan furcin da ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Wayannan kalamai sun kai ga cewa dukkan wani mawaki ya sha jinin jikinsa, musamman ma akan kalaman da shi kansa Dauda Kahuta Rarara ya yi. Sai dai a Dogon Ja ya fi kowa tozarta kuma ya fi kowa rashin jin daɗin wannan kalamai da Dauda Kahuta Rarara ya yi, domin iya shi kaɗai ne ya fito social media ya mai da martani, kuma ya mai da martani ne ba don komai ba sai don kalaman da wani babban sheshin malami ya yi. Sai dai ta kanta Khadija mai numfashi ta furta albarkacin bakinta, yadda ta yi cece-kuce kuma ta fito ta tattaufa albarkacin bakinta ta ɓangarorika daban-daban. Domin kalaman Khadija mai numfashi su kansu sun ɗaga hankalin dukkanin wani masoyin Dauda Kahuta Rarara da kuma babbar jarumarsa, ko kuma mu ce babbar yarinyarsa wacce aka fi sani da Aisha Umaira. Wasu da sun guji Dauda Kahuta Rarara ta dalilin kalaman da shi ita kanta wannan babbar jaruma mai suna Khadija mai numfashi ta yi, haka zalika wasu da sun guji Aisha Umaira akan kalaman da Khadija mai numfashi ta yi, domin kalamai ne waɗanda suka yi matukar ɗaga hankalin dukkanin wani mai son Dauda Kahuta Rarara da kuma Aisha Umaira. Sai dai wannan kalamai sun yi matukar daɗaɗa zuciyar babban jarumi kuma babban mawaƙi a Dogon Ja, musamman mata fuska mababbanta. A Dogon Ja ya yi Allah wadai da furcin da shi kansa Dauda Kahuta Rarara kuma ya yi son barka da kalaman da Khadija mai numfashi ta yi, domin kan cewa ta tona asirin Dauda Kahuta Rarara da kuma ita kanta Aisha Umaira ta ɓangarorika daban-daban, inda yanzu za mu kunna muku ku ji da kunnanku kuma sannan ku gani da idanunku, domin an ce gani da ido ya kori ji da kunne. Duk da dai ita kanta wannan kalamai suna nema su dawo mata da baya, ma'ana dai su yi mata mara daɗi, ko kuma a ce janyo mata cece-kuce da zagi da tsana a faɗin duniya, domin an ce dukkanin wani wanda ya tona asirin wani shi kansa Allah zai tona nashi. Sai dai kafin na mutane da suke yawan ɗaukar namba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa wanda suke so waƙoƙinsu su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wanda suke so su ma su suna su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan ina wanda suke harkar tallalluka wanda suke so za su dinga ɗora tallallukansu akan YouTube channel domin su ma su sanu a san su a faɗin duniya. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke so bidiyoyin kasuwancinsu su sanu a san su a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa yanzu ko kanku nesa ta riga ta zo kusa, ga wanda yake bukata za mu tallata mishi hajarsa ko kuma za mu buɗe masa sabon YouTube channel domin ɗora shirye-shiryensa, zai iya ɗaukar namba mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya na bayyana waɗanda suke sha'awar za mu gyara musu YouTube channel ɗinsu, ga waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala suka kasa gane kan suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku za ku iya ɗaukar namba mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Kalaman namu suna da yawa, musamman ma idan muka yi waiwaye bangaren shi kansa babban mawaƙi wato wanda aka sani a ƙasar Hausa, ma'ana dai babban mawaƙi wanda aka fi sani da Ali Jita, inda shi kansa ya yi wasu kalamai wanda kalaman sun yi matakar ɗaga hankalin dukkanin wani mai sauraro, wanda kalaman sun yi matakar da guzuma hankalin mutane daban-daban ta ɓangarorika daban-daban, domin mutane da yawa sun yi cece-kuce kuma sun furta kalamai akan hakan. Maganganun namu suna da yawa kuma maganganun namu sun shafi ɓangarorika daban-daban. Idan muka yi waiwaye kan ɓangaren kalaman Ado Gwanja da kuma Khadija mai numfashi da kuma shi kansa Dauda Kahuta Rarara har ma Aisha Umaira da kuma shi kansa Ali Jita. Sannan ba a tsaya nan ba, akwai irin su Nura M Inuwa, Adam A Zango da kuma shi kansa Ali Jita, har ma irin su Alan Waka da Auta MG Boy da kuma Auta Waziri. Suna da ɗumbin yawa kuma suna da matukar yawa, inda dai suka haɗe kansu a takaice dai zamu iya cewa wato mawaƙan Kannywood su ne suka haɗe kansu suka nuna rashin jin daɗinsu akan hakan. Sai dai akwai wasu masu magunguna waɗanda suka fito suka tattofa albarkacin bakinsu akan haka, inda suka goyi bayan Dauda Kahuta Rarara kan cewa duk wanda ya guji Dauda Kahuta Rarara wato kamar ya cuci kansa ne, musamman ma ɓangaren mawaƙan. Da dai mawaƙan shi kansa ba su kyale shi ba, sai dai sun ce wannan bai ihe su cece kuce ba kuma bai ihe su magana ba, ballantane su ce za su yi kalamai ko kuma za su yi batutuwa akan shi.
Ku dai ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna kararrawa domin jin sirrukan jaruman Kannywood mata da maza da kuma sirrukan jaruman Kannywood.